dala ka da sanyi nan ba kai ga wani gashi nan haka mutane ya zarewa suke suke sha ja kasuwa fa in yi kaki kankara ke zama in nan idan iska ta hura wallahi sai da kaga mutum ba ma gaji ga ya fita da gudu ne ya ƙara da hawa ko to in ji sai da ka san ba Allah ya ba ki ba wani kawai wallahi sai araba ka da jiwa sai kawai sai ka san yi wannan lokacin na mawakacin kai iya ka gana gudun fitar rai a wuri na Allah kai ne matsoraci da Allah wallahi muka tsaya shigin duka zan wani kace ba bacin karfe gaskiya ne yau ni wallahi ya san ba yana tuwasa wallahi tubewa da ni ko shi na tubu din kose kai karfa ba baka take ma kullu ba yana tubu din kose wallahi dan kutu wa durun wata muzele na kai